Wasika zuwa ga matasanmu na Nijar. Suleiman yaron zamani ne, yau ma na zo zan buga wannan sautin nawa. Haba matasan Nijar, kusan me ke ta faruwa a wannan lokacin? Gaskiya mu fa canji muke so, zaben ƙasanmu na Nijar gaskiya akwai zalunci. Ka sani fa ɗan uwa ko ki sani ɗan uwa, mu mulkin tarayya ba san ba ma san shi. Muna so mu kawo canji a cikin ƙasanmu Nijar. Dan haka kai ma ka tsaya, ke ma ki tsaya, ku je ku zaɓi shugaba na gari. Mu dai mun ce sai MPN kishin ƙasa, domin kishin ƙasanmu mu kai don arewa bin shi mun ji akwai abun da za ya yi mana. To ka sani kai kishin ƙasa, idan mun zaɓe ka dan Allah ka canza tsarinka. Dan a haka tarayya ta yi muna lokacin da tana ta neman zaɓe. Ta zo tana ta fata muna kudu abun da muke so za ta yi muna. Dan mu talakawa burinmu ne idan mun zaɓe ka yi muna aiki na gari. Wallahi mun gaje da mulkin kama karya. Nijar babu adalci samu. Duk wanda yake neman zaɓe za ya ce a zaɓe shi, idan ya ce za ya yi aiki tukuru. Musamman tarayya ta ce a zaɓe ta za ta yi aiki tukuru. Yau ta zo tana sace mana albarkatun ƙasarmu, tana wakaiwa Faransa. Mu ƙasar Faransa ba abun da za mu ce mata sai dai mu ce Allah ya tsine. Amma wai a haka ne suke dibi su samu karo na biyu. Dan Allah matasa ƴan uwa na ƴan Nijar, ko lura ko gane. Shin wai menene tarayya ta yi muku? Tarayya kwa kansu suke gyara? Ka sani Muhammadu Isuhu gaskiya ka zalunci